tashar al'umma. Ni ban gaji ba. Ni ban gaji ba. Prince Production. Ban gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki da tani zan ji muni daga soyayya. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba, yadda nake ji ki zuciya ta bayin kaina bane ba, yarda ya masa duk da na san dai ba lallai bane ba, ki hakuri ki ji sako na daga ke na rufe yadda wani daga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba. Kin ga cikin duniyar mu dai rayuwar mu da ke mu hada shi, kana mu jure wasu mu jure sosai zai zama dashi. Mu dai mun gane zagirin sowa ne san ba dalin shi, cikin ganna zagan ne mun ki jiki ya daɗe ki nazari kan abin da na san babu jayayya. Tarikin san na zaki ga wata yar magana in kika je ki gida ki tuna ta, ba na san rigima amma san ki yana min hauta, to ke ma ki sani za ya fito mun sasanta. Ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba, kin sani da wata ki da daki da dadi ka san san ta soyayya. Dan Allah ki kula ni dan na gaza ki hazani, soyayya kama ni ya daure ni yayi bin rauni, inda kin duba ni zakir baki yo sayani, ni dai zan wace na ni mai kyawu na kamanni, inda nace ke nake so ke ba ce min kina so na. Try ki sai na so kuma na so, to babu jini ba da bara tunda na ga ki nake buri, ki zamto uwar yara a gare ni cikon fari, na san ki so na hakika ta da alkawari, ba domin hali na sai ki kula da badan Allah dan Allah. Ni ban gaji ba tunda na ce ban gaji ba, kin sani ki hakuri ki gwada min so karki min da jayayya. Midgate Mix. Beats Update Record. Sauti daga areoblog.com.